Idan kana son ka san asalin jaruman cikin fim din Labarina ko kuma ka san wani abu da ya shafe su game da shirin fim din Labarina, kama daga waƙoƙin fim din short documentary ma'ana ɗan ƙaramar tattaunawa da kuma waƙoƙi da bayan fage na wannan fim din na Labarina, ka garzaya YouTube kai tsaye ka antaya cikin Islamic movie tone, sannan ka ɗan ƙara gefe kaɗan ka shiga cikin Sarah Movies. Kada ka manta akwai Media Suit TV, a nan ma za ka samu cikakkun tattaunawa. Ka san me za ka yi? Ka ɗan dangwala alamar nan ta subscribe sai ka ɗan taɓa ƙararrawa kaɗan. Daga nan gurin kawai aiki kenan, sai dai kawai ta enjoying. Labarina, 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 labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa. Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suit TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kar ku manta Media Suit TV. Idan kina ganin na yi kuskure ne. Sorry. Pick up action. Idan kina ganin na tsane ki ne saboda kuskuren da kika aikata. Kina kokarin barin ayi amfani da ke domin a takura mu. Umma ta ce mu je wajen aikin da ta mana a karɓo mata kuɗinta. Ki tashi ki fita ki bani wuri ga nan zuwa. Allah ga lewan na fa. Shige ta kai dai. Scene 14, episode 22, take 3, medium shot. Hello? Scene 2, episode 33, take 5, pick off master shot. Kuma abin da na sani shine Mahmud baya ta iya abin da na sani shine Mahmud ba shi da wata budurwa sai ke. Speed on. Recording. Silence. Silence. Dala a shiru. You go like say you don't sit down. Sound roll. Wanne muka sai da muka shooting sai da muka zai suko sannan kika yi Sai da muka school da. Mai marka ina ne dai. Kayan kai. action. Ka san me nake so da kai excellency? Wani gaya nake so ka janyo mana cikin group din wannan. Wani yayi kenan? Haba me yasa ne? Haba dai me yasa? Haba dai, me yasa? I'm rolling. Scene 14, episode 22, take 9, medium of Excellency and Mahmud. Bahaushe. Yambo. Discussion. Assalamu alaikum. Excellency, baka karaya. Kowa ya gaci bai saba ba. Ah, kai da champion ɗina ne? Da ka san wasu fara ma kusan ɗina ne. To gwani fa aka ci da gwani. Dole a yi abuta. Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Abdullahi Amdaz wanda aka fi sani da Excellency ko kace da L Abuja na kowa ne. Gaskiya Labarina ya bawa kariya ta gudunmawa kusan ce kaso
97 a cikin 100. Domin labari na a da mutane sai da su ji waƙoƙi na ko su ga sunana ko su ga fina-finan da na rubuta, amma mafi akasarin mutane kaɗan ne suka san fuskata, duk da cewa na daɗe ina yin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci. Gaskiya wannan ba shi bane karo na farko. Na yi fina-finai a baya da daman gaske, wasu fina-finan Hausa, wasu fina-finan Turanci. To, gaskiyar magana ba audition aka yi ba. Yanayin mu'amalar da muke da mutane kamar su mahukunta fim din da mashirya fim din sai suka duba cancanta wannan karaktan. Shi Excellency wani mutum ne mai barkwanci da kuma yawan maganganu, to ka san kuma ma dai magana ba jari ba uwa ta yi dace, sai aka ce ya kamata in zama ni ne wannan Excellency din. A gaskiyar magana ko a gaskiya ina son siyasa, kuma da zan gaya muku sunan iyayena asali in faɗa muku in ke yadda ake gaya masu tun zamanin su Nehu da 'yan santsi da 'yan tabo da ake, to mutum zai gane cewa ni jinin siyasa ne. Don haka magana takara wannan abin haka yake, insha Allah sai na gwamna a Kano. Ai maganar acting dan jumma ne da dan jummai, da acting da waka dan jumma ne da dan jummai, ma'ana wa da gani ne. Waka kuma da rubutu shi ma wa da gani ne. Kusan duk mawallafi zaka same shi ya iya waka ko da ba waka bace ba. Abin da ke nufi kusan duk marubuci zaka same shi ya iya waka ko da ba a karance bane, yakan yi ta a rubutun zube da wani irin nau'ikan rubutu na adabi. To kaga da abu ne guda daya. Gaskiya zan ci gaba har inda Allah ya kai mu. Ai idan aka kira ni Excellency, bayan ma jin daɗi, akwai irin daga hannun da 'yan siyasa suke irin wani daga hannun nake musu, bi ma'ana kamar sun kira, kamar gwamna suka gani suka masa magana. In ganna kawai ganin ne akan kujerar gwamna, ma fadanci ne ake mu. Laila manyan yara, kun aje gonaki kun noma kuɗi. Maso abinki ya saci jakarki don ki fidda 'yan dubu ki siye shi. Ga masu kallon shirin labari na sun san wace irin fitowa ce wannan. Lokaci bayar ga yayi da ya kamata Alnu ya nemi sana'a. Me yasa? Sun fara aktin mana. Saboda na lura da cewa ni idan zan yi aktin irin na Alnu ne, kawo ko idan na riga na fara, shi fa sai dai ya hakura. To dan zaka fara aktin, na ruwa Alnu kuma da aktin ɗinka. Kaga da ma ka kira ni da Alfasino. Ni irin ku 'yan hasada na san su a duniya, ba abin da kuke gaya mini. Laila manyan yara, maza sun shigo da kayan mata. Sai Laila manyan yara, kun aje gonaki kun noma kuɗi. Excellency. Da girman kujeraki. Sa'a an daɗe ana neman ki. Rana ta fito. A zo ai shanya. A yau da gobe tambarin me nema. Excellency baka karaya. Ana ruwa, kana sai da babbar yarinya so yake in sare, maza su zo suna nema na. Ai kowa gaji bai saba ba wallahi. Bai kamata ka sare ba. Ai mutum ka ga ya gaji bai saba ba. Kware kuwa, zancen ki haka yake babbar yarinya. Mai san ja da ke sace da kake dan kada ki fadda 'yan dubu ki siye shi. Excellency, shin yabo kake ko maula? To su tale murfurin da sai an kawo da ku ake tada ruwa, idan ma maulan nake kuna gurin me zan samu? Rabu da ita ya Excellency nawa. Ke mutumin da yake neman takarar gwamna ne ya shi da maula. Allah ya miki albarka zai Musa. Za a miki kwamishina. Godiya nake. Excellency haka kwamishinancin da kake babu ya kake ba. Ai zai Musa ta mu ce ai idan na ci gwamna duk kwamishinoni ne mata ne. Ita ce fito da ta burge ni. Sai a cire min batar idan dai ana so daina surutu. Masu kallon shirin labari na sun san wace fitowa nake nufi.
gaskiya ni kullum a fim ba na samun matsala abin da ya shafi dialogues ko yin acting. Kusan matsalar da take samuwa da ni a location ni shine abu 2 zuwa 3. Abu na farko yanayin condition din daukar film din, kamar lokacin da muke daukar shirin labari na azumi ne, bayan azumi ne kuma ana rana, sannan kuma duk mutumin da ya san bangaren na labari na wanda muke dauka lokacin da makaranta mun yi shi ne a garin Gombe, kuma garin Gombe gari ne mai dan yalwar sahara da yashi da zafi wanda zafinsa ya fi na Kano. Gaskiya ni kalubalen da na samu wannan kalubalen ne kawai shirin labari na. Abin a bayyane yake. Normal feature film kawai in ka kawo wahala kawai babu cikakken arrangement ne na tsarin daukar film din. Amma shi mai dogon zango ko kana so ko baka so sai ka wahala, tunda tun kana kaunar abin sai ka koma baka san shi a ranka. Ai labari na zai ta tafiya har lokacin da zan zama gwamnan Kano a zo gidan gwamnati a ci gaba. Labari na hale, labari na in na fado shi to kar ka yi kuka. Labarina, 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 Labarina. Na faɗo shi to karfi, za na faɗa ban so ai, yayye ban so ai, na ce ban so ai, da ma labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo ko kawai. Labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, rama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, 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 labarina. Laifi na ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace, wannan labarin soyayya ne. Labarina.